An dai gabatar da zaben ne cikin kwanciyar hankali ba tare da samun wani rikici ba. A wasan kwallon golf, Otum Shegun Ransuwa shi ne kasance sabon shugaban bayan ya samu ƙuri'u 11, sai kuma Air Commander Solomon wanda ya kara da abokin karawansa Muhammad Bello ya samu maki 10, shi kuma Muhammad Bello na da maki 1. A san hannu na FAS kuwa dukkanin wakilan zaben sun amince da Abubakar Dan Galadima ya zama shugaban kungiyar na ƙasa Babu Hamayya, sai kuma Muhammad Zaid Aliyu ya zama mataimaki. Sabon shugaban ya alƙawarin inganta wasan ƙwallo na fives a ƙasa baki ɗaya. Bari mu kawo mata wanda suke da sha'awa su shiga cikin wasan don ta samu karɓuwa ko'ina, kuma mu samu cigaban Allah yadda. Sabbin shugabannin ƙungiyoyin dai za su jagorancin ƙungiyoyin ne har na tsawon shekaru 4. Ƙarshen rahoton kenan.